Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a kamar yadda muka alƙawari, duk sanda muka ga wani abu da ya kamata mu zo mu yi magana a kai, insha Allah za mu zo za mu yi magana. To wannan magana da za mu yi dai ita ce gaskiya ɗaya ce ta 103, wanda idan mutum yana so ya ga daga ta 103 har zuwa ta 100, tun daga ta 1 zuwa ta 103 sai duba Garba Abdu a Facebook ko a TikTok ko a YouTube. In ya sa Garba Abdu Roller, insha Allah zai riske mu, zai kuma tarar da du gaba ɗayansu don har yanzu suna kan layi. To magana da zamu dai shine cewa wannan magana Hizba da Ganduje yake kokarin zai kafa, muna ganin rudu ne da suke so, wanda tsararren rudu ne gaba ɗaya na jam'iyyar, domin su kawo rudin da ba za a yi zaɓe a Kano a kan lokaci ba, wanda an ba wannan zaɓe ba sun samu damar da za su zo su yi zaɓe na Kano daban, ba zaɓe na gama gari ba, wanda nan ne za su yi mana sukuwar sallah kamar yadda muka ga sun yi a sauran kudancin Najeriya da kuma arewacin ma. To suna so su samu wannan dama a kan Kano. Saboda haka kiran da za mu yi don Allah don Annabi, gwamna Abba Kabir Yusuf da jagora Kwankwaso, ku ja kunnan mabiya 'yan uwanmu, kada a kula su, da abin da suka yi kada a kula su, a ɗau mataki na hukuma. Amma su abin da suke so a zo a ce ko a ce 'yan Hizba su kama su kawo a fara kashe-kashe, dama sun tanadi 'yan daba a fara faɗa, shikenan sai su zo su ce zaben Kano ba za a yi shi gama gari ba. Sun samu damar da za su zo su yi mana sukuwar sallah, a je a taro yanzu kamar zaben da za a yi na wajen Charles Solodo, 'yan sanda kawai 70,000 aka kai, wanda an bari ana ta karkashe mutane a wasu wurare, amma zaɓe ya fi ran mutum, ƙuri'a ta fi ran mutum. Najeriya kenan gwamnatin APC. Saboda haka kakkurkula su, kuma banda ma kwakwalwa ko damu da yake ba mu san komai game da ƙarfin gwamnati ba, ma ce za mu kafa wata hukuma, bare mutumin da ya yi gwamna ya san irin kai ruwa ran da aka yi a waccan Hizbar da aka yi, sai da aka yi doka, 'yan majalisa suka amince, sannan aka tafi aka je kotu aka yi ta bugawa, sannan aka yadda ta zama. Amma kawai dan dai baka mutane fatan alheri sai ka zo ka ce ka kafa Hizba da Allah da Annabi. To can da aka kafa ba ta Allah da Annabi bace, ai kai ma ka yi aiki da ita. In ka ce ba ta Allah da Annabi bace, wato ka ci moriyar ganga kenan, kaya da sanho. To a gaskiya ba ka da wani hurumi da za ka kafa wani abu. Kai dinnan kai ne ake cewa flow member, kawai kai ma ka zama na kwamana kamar inda kowa yake, wanda cewa gama gari, ka zama gama gari kamar inda mu ma muke. Ba za mu iya yin doka ba, ba za ka iya yin doka ba, amma ba ka da ikon da za ka yi Hizba. Kuma a ɗaukin matakin da ya dace a tabbatar a sai cewa rudanin da suke so su kawo a Kano bai samu ba. Sun zo su kawo rudani akan harkar sarki, ba su yi nasara ba. Yanzu kuma sun zo za su kawo rudani ta kan Hizba. To duk ta da za ku bullo da addu'a, Allah ya fi ku, kuma za mu rinƙa muku addu'a. Allah duk mai neman Kano da sharri, Allah ya mayar masa da sharrin kansa shi da iyalansa, domin saboda ba kwa cikin gwamnati ne kuke fatan ku jawo mutane masifa. Kun manta cewa kanan nan ko ba iyayenku, ko da kuma ba ku damu da su ba, ai akwai 'yan iyayenku, kuma akwai shauran jama'ar musulmi waɗanda suke cikin wannan jiha. Saboda haka a kyale su yi ta yi, amma dai mu mun san cewa Allah baya bacci kuma baya sabon aiki, kuma ba zai bari cutar da mutane ba. Saboda haka abin da muke kira jama'a mabiya, ku kwantar da hankalinku, babu ruwanku da su, shure-shure ne baya hana mutuwa. Kamar mutum ne ya kunna, ya sa fetur ya zuba jikinsa, ya zuba kansa wuta, sai kuma wutar da ta kama shi ike nema izo ya samu abokin mutuwa. To kan ku saurara, ku rabu da su, babu ku babu su. Wannan bakin gilas da muka sa, ciwon ido ne muka sa shi, don Allah ya yi mana ahuwa. Amma idan ina warkewa ai za mu cire shi. Bayan haka kuma nan kuka na a wajen mai girma gwamna shine cewa akwai mutane 'yan uwanmu 'yan fansho suna yawan tambaya ta, ko saboda sun gana ɗan yin magana ne suke cewa don Allah don Annabi yaya maganar kuɗin da azalumar gwamnatin nan ta rinka yankan mana, wanda doka dai ta duniya, duk ƙasar duniyar nan
ɗan fansho baya biyan haraji, amma su suke kasan jikokin idiyon zami ne, suka zo suka ta aske wa mutane kai ba ruwa, suka rinka askan mana fanshanmu, suka zo suka rinka aske wa mutane fanshansu, amma kuma sabu na wata 30. Don Allah don annabi muna roƙo gwamna wajen tausayinka, kamar yadda ka tausaya wa kawunsiloli, ka tausaya wa shauran mutane, don Allah tausaya wa mutane 'yan fansho, a zo a mai musu da kuɗinsu, domin mutanen sun bauta har sun kai lokaci ba korarsa ake ba, suka kai lokacin da aka yafe musu cewa sun girma su koma gida. To don Allah a dawo da mutane kuɗinsu, a taimaka, in aka taimaka Allah zai taimaka, kuma dama mun san taimako an saba yi, tun da yanzu kansuloli da yawa wasu waɗanda matansu masu gudu sun dawo sun ce amma da su ma sun tagayyara, wasu sun mai da 'ya'yansu makarantun da suka cire su saboda ka zo ka yi musu yayyafin alheri. To don Allah mu ma 'yan fansho a yi mana yayyafin alheri. Baya haka kuma akwai masu garatuci waɗanda ba a biya su ba, mamatan nan wallahi su kuɗin nasu ma bai kai miliyan 1 ba. Don Allah don annabi a biya su, idan aka biya su kaga su ma waɗanda suka bari a baya sa samu abin da za su haffafa. Bayan haka sai maganar neko da aka yi, to dama mun sa akwai masu yi wa gwamnatin nan zagon ƙasa. Yanzu an samu wasu yaran sun je sun yi neko sun kuma ci mai kyau, wasu sun samu sakamako 9/9, wasu sun samu 8/9, wasu 7/9. Amma abin takaicin sai yarinya ta je ta karɓo, za a tara sunanta ne, ranar haihuwar ta ce komai da komai nata ne, amma sai a tara ba hotonta ne a kai ba. Mun bincika an ce wai wannan kuskure ne aka samu daga makarantun, to mu zai za mu iya kasancewa ko kuskure ne ko kuma zagon ƙasa ne, amma dai wannan takardar jarabawa yanzu ba ta da wani amfani, har sai wai in uban yarinya ko uban yaro ya je ya biya naira 11,000 sannan za a cire hoton a canja, domin sun ce da abun ma ya kai an buga satifiket mutum sai ya biya 27,000 kafin a canja masa. Saboda haka don Allah don annabi abin da muke gwamna ka sa a bincika a gano laifin nan, masu jami'an jarabawa ne na makarantu wanda ake cewa exam officer, to a ladabtar da su, a bincika idan an tara cewa sun yi da ba da gangan ba ne, arzanci ne na ɗan a kyale su, amma an tara zagon ƙasa su kai, to su ma a yi musu zagon ƙasa da sama, a sallame su kawai, tunda ba su yi mutane fatan alheri. Haka kuma su ma principal din lalla ya kamata a bincika domin a yi wani abu, domin idan ba haka ba yaran na certificate din nan da hoton da za ta fito ba da hoton su za ta fito ba, kuma a gaskiya zuwa iyayen wallahi akan su biya wannan 11,000 sai dai a yi asara wanda gwamnati na nawa ta biya. Saboda haka don Allah don annabi gwamna, wannan nauyi ne a kanka, mutane suna cikin matsala, don Allah a bincika a sa su can ƙungiyar wannan cibiyar harkar ilimi ta Kano wato KRD, a sa da Allah su bincika duk makarantar da aka samu a nemi exam officer duk a inda yake a ladabtar da shi, principal din kuma da aka lokacin za shi ma a neme shi a ladabtar. Iyayen yara kuma don Allah don annabi a taimaka musu, a san yadda za a yi a bincikon gwamnati ce za ta sake biya, gwamnati uwar kowa ce ta biya 11,000 din a gyara da suke da matsalar. In kuma ba gwamnatin ba ce waɗanda suka yi laifin su za su biya, to shi kenan ai shi exam officer sai ya zamana sai a yi amfani da duk wata hanya da iga an dace. Don Allah don annabi a taimakawa yaran nan kan lokaci kure. Muna fatan alheri ga wannan gwamnati, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya da kuma duniya baki daya. Kuma ana hakika wannan matake da waɗannan suke yan hizban nan, don Allah don annabi kara kula su so suke a kula su zo su kawo ruɗu. Kuma na ji ma suna wani haɗa kai, suna can suna haɗa yan adaidaita sahu wai su zo su yi zanga-zanga. Kokarin su duk kokarin su wayannan mutane shine su kawo hargitsi a Kano, domin ba su ne da gwamnati ba. Babban bakin cikin su a ce gwamna yayi gwamna, abba yayi gwamna, ya sake yin gwamna, kuma insha Allah sai ya sake.
jama'a salamu alaikum. Ba mu fara don mu daina ba, kwankwasiya amana ce, bakin rai bakin fama, turnuku faɗan ibilisai, yaro bai gani ba balle ya raba, in ma ya gani ba za a iya rabawa ba. Bisalam, salamu alaikum.